'Yan crypto yau da ku zan yi magana. Ga irin ta nan. An ce ku daina harkan crypto, ku daina harkan crypto, wahala ce, banza ce, aikin banza ne, wahal da kanku kuke yi, amma kun ƙi ku gane. Yanzu na san wasu daga cikin ku 'yan crypto manyan ku sun san wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah sunansa Mr. Fortune. Mr. Fortune ya kashe kansa ne dalilin asarar da ya yi a crypto, ya sa kuɗinsa sun lima. To ya je ce wa Allah ne, ya sa kuɗinsa a caca sun lima, ko ya ce wa Allah ya sa kuɗinsa a crypto ne ya lima, saboda haka ba zai iya jurewa ba, ya je ya kashe kansa. An ce ku daina wannan harkar. Harkar crypto ba harka ba ce ba, harkar banza ce, harkar shirme, amma kun ƙi ku daina. Mu za mu zuba muku ido ne, kuma sai dai mu ce Allah ya ƙara, tunda mun ce ku daina kun ƙi ku daina. Ga harkan da za ku yi, content creation, kai bidiyo ka ɗora a biya ka, amma ka zauna kana wahal da kanka, kana ɓata lokacinka aikin banza, aikin wofi. Harkar crypto ai ba harka ba ce ba, harkar tsiya ce. An zo an kawo muku harkar, an cusa muku a rai, an kashe muku zuciya, saboda kai maye ne, kana zaune a gida kake tunanin bature zai ɗau kuɗi ya baka, to sai ya baka mu gani. Kai ma wataran sai ka sa kuɗin, kai ma zuciyar naka ya je ya buga ka kashe kanka. Mu duk zuba muku ido za mu yi, mu ga ya za ku yi.